wannan shi ke janyo wani abin da ake rigima kenan da shi a mutum mai hankali ƙwahon yara hankali. Wancan na gaba wannan kuma shi ne nafsu ne. Wannan ne wancan ai irin shi ne ba shi da ba shi da na gaban ne fatu na gaban ne Ibrahim Ini sih ya bang,
yari za a ga ana addu'a ne ana addu'a ne ga annabi na ya rasu gaskiya ne